Assalamu alaikum mutanen gidan, da fatan ku ne cikin ƙoshin lafiya. Yau ma dai ga mu nan da abun mamaki, yadda za ka mayar da bidiyo ya koma waƙa, ko kuma ka mayar da bidiyo MP4 ya koma MP3. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don ganin yadda ake yi. Da farko ana buƙatar shiga Play Store. Za mu ɗauko application da za mu yi amfani da shi ne. Za ka rubuta bidiyo MP3 converter, gashi nan ya fito. Sai ka jawo, gashi nan za mu ɗauko wani application da za mu ɗauko. Gashi nan yana da mai ɗan aro a kan nan nashi. Already to mun yi downloading nashi, kawai yanzu za mu shiga ne mu fara yi, a nuna muku yadda za mu yi aikin. Sai mu shige shi kamar haka. In ka buɗe shi zai nuna maka fuskar application ɗin kamar haka. Ɗan jira ɗan searching ne ɗan buɗe. Don application ya buɗe zai kawo mana fuskar nashi kamar haka. Sai ka shiga nan inda aka rubuta bidiyo MP3. An gane wajen nan kuwa? An shige shi kamar haka. An shige shi kamar haka. Ɗan jira ɗan yi loading. Zai kawo mana foldodin kan wayarmu kamar haka. Sai mu zaɓo bidiyon da za mu yi conversion nashi ya koma waƙa. To ni yanzu na zaɓi wannan. In ka taɓa shi kamar haka. Kun ɗan yi haƙuri da yake application ɗin ba ya ka biya ba, ya sa an sa wancan ne. Wani bidiyon da za mu yi da shi. Wani bidiyo su za mu yi da shi ya kuma waƙa. Sai mu taɓa wani, mu taɓa nan alamar good ɗin nan. Wai saman nan. Sai mu taɓa shi kamar haka. In ya zauna, in kana so za ka sami shi zauna, amma mu dai da yake koyarwa za mu yi na ba a wani zama bana. Ko zo ka taɓa nan ne. Kada ka taɓa ga alamar OK nan. Alamar OK nan, ka taɓa alamar OK. Sai mu ɗan jira dan kuma ya gama ma ba wani bidiyo converter successful. Kawai ka zo ka taɓa nan. Kun ba wani wuya ne gare shi ba. To in kana so shi kenan yanzu. Dan Allah kar ku manta ku ɗan mana subscribe da kun ƙara mana ƙwarin gwiwa da kawo muku abubuwa masu muhimmanci.